barkanku yan uwa, ni ne naku LMD Tech. Yau mun zo muku da wani abu mai matukar amfani, wato palmpay. Shi wannan palmpay din kamar account yake, zaka iya tura kuɗi, zaka iya karɓar kuɗi ta cikin sa, kuma zaka iya siyan kati ka siya data. To kafin mu tafi ga cikin shirin, in ka manta baka danna mana subscribe, baka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, kai mana like din bidiyon mu. Abu na farko da zaka yi, ka fara zuwa cikin Play Store ka nemi palmpay. Ka shiga cikin Play Store, in kana da wata browser da zaka dauko, zaka iya amfani da wata su app da sauransu, sai ka rubuta palmpay kama haka, sai ka yi searching. Idan ka yi searching sai ka installing dinsa, za ga background color din shi kama haka, kamar yadda kuka gani namu a cikin nan haka, da referral dinsa da sauransu haka za ku ga cikinsa. To haka za ku yi amfani da shi in kuka ɗauko. To abu na gaba, abin da za ku yi, zan ajiye muku link a description na bidiyon nan na inviting code wanda za ku yi amfani da shi. To idan kun tashi, ni na gaskiya yana cikin WhatsApp dina, to bari in shiga in ɗauko shi don amfani da shi. To za ku shiga cikin referral code ɗin kamar haka. In kuka shiga ciki nan, sai ku rubuta lambar wayar ku kamar haka, misali 090 30 72 71 09. ok, za ka yi signing up. Duk da dai na yi signing da number, amma bari mu ga. Kun ga you have been invited by me, kun ga wannan invitation code ɗina ne. You are registered user, already claim your benefit. Kun ga shi wannan inviting din, idan ka yi shi ana dan samun wasu abubuwa ne daban in ka yi wannan inviting din. To kai tsaye bayan ka yi inviting din nan, to za ka fito waje, sai ka shiga cikin palmpay ɗinka. Kaga cin da ka ɗauko shi, sai ka shiga cikin palmpay ɗinka wanda ka ɗauko. Idan ka ɗauko, sai ka shiga, sai ka rubuta number wayar. Mun ga number wayar da muka rubuta ce yanzu za mu rubuta. In ka rubuta ta, gurin verification code din nan sai ka danna searching domin su turo ma code cikin layin da ka yi register da za ka register da su. Ok, gashi nan sun turo mana da invitation code, verification code dinmu. Gashi nan za mu rubuta shi kamar haka. Sai ka rubuta sunanka na ainihi, kamar misali Ahmad, bari mu sa Ahmad. To sunan uba, bari mu rubuta Umar. To abu na gaba shine tabbata cewa kai namiji ne ko mace, sai ka rubuta. In kai namiji ne sai ka sa, in kai mace ne to amma ka ga mu bari mu yi amfani da namiji. To gashi, sai ka rubuta date of birth ɗinka, gashi kamar haka. To wannan invitation code ɗin gaskiya bai fiye rubutuwa ba, kawai za ka tsallake ne, sai ka shiga signing up. In ka shiga signing up, za ka rubuta enter a 4 digital pin for your palmpay account. Za ka rubuta code ɗinka da ba kowa ne zai sani ba, sai iya kai. Wannan code ɗin ka bari gaskiya kowa ya san shi, saboda shi ne abin da kamar banki ne gurin ATM. Kaga duk wanda ya san pin code ɗinka, kaga ya san number katinka da matsala, ko ba ka bane ba. To kuma sun faɗa ma kakka rubuta 111, kakka rubuta 1234. kun ga wannan is usually kakka rubuta 4321. wannan su ne suke maka magana akai, wanda kakka rubuta su. To gashi mu already mun rubuta invitation code ɗinmu, mun dan katse ne saboda kaga invitation code yana da matuƙar amfani, kuma abu ne na sirri. Ok, sai kai login ka shiga. Kun ga nan sun ce mana please do not forget this pin and do not disclose it to anyone. Kun ga abin da na gama faɗa muku ɗazu, suna ƙara maimaitawa, kakka ba kowa shi, kuma kakka manta shi. Bari mu rubuta mu ma namu. Gashi nan mun yi login, mun shiga. Mun ga congratulations, your register is successful. Wannan register tamu ta yi. To idan kana so ka sa fingerprint ne, za ka iya amfani da shi, sai ka sa enable, ka danna enable. Ok, sai ka yi touching din finger ɗinka wanda za ka yi amfani da shi. Shi wannan amfanin abun, za ka iya makaranta kuɗi
har fiye da 150 za ka iya getin ɗinsa a nan gurin. Ok, za ka yi nexting ɗinsa, za ka iya samu, amma ba su buɗe maka offer ba, dole sai ka ɗan jima a cikin application ɗin. Kuma abu na gaba, za ka iya siyan data a nan gurin cikin data bundle wannan mai alamar harba data. Za ka iya shiga ka sai data mai rangwamen sauki sosai ma kuwa. 2.5 gig kaga suna siyar da ita a naira 500, kun gani to. 10 MB 100 MB suna siyar da ita naira 100. 1 gig ga ta nan dai kala kala. Kuma bayan nan za ka iya siyan katin waya mai bala'in sauki a cikinsa. Za ka iya siyan sa. Kuma bayan nan ka kumanta ta hanyoyin da muka faɗa muku ake samun kuɗi a cikinsa ta hanyar referrals, shine babban hanya. Kaga a cikin nan kana da naira 320. to idan kai kokari ka tura mutane kai musu inviting din kamar mutum 10 ko duk inviting. Kaga nan misali inviting din baka inviting ba, to idan ka tashi ga gurin inviting nan, idan ka shige shi kamar haka, za ka yi copy link din duk abin da kake so ka inviting, za ka shiga. Duk inviting din mutum ɗaya za su baka naira 100 kyauta. Idan ya kai 500 za ka iya withdraw ɗinsa, amma gaskiya a wannan wanda suka baka ba zai yi kai withdraw ba, dole sai ka ƙarin inviting ɗin wani. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yace ake samun abubuwa da yawa a kansa. Ga abu na gaba ma nan, wannan farkon buɗewarka za su baka kyautar wannan kuɗin. Wannan abun shi darajarsa naira 140 yake. Za ka yi confirming. To nan suna nuna mana yace cikin abin yake. To already kai ma dai ka sani, ba sai an faɗa ma ba. Kuma ana amfani da wannan kofin ɗin wurin siyan kati. In kati 1000 ne, in ka sa kofin ɗinka za su iya rage maka shi zuwa 900. Mun gode. In ka manta baka danna mana subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sakonninmu da zarar mun ɗora. A bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan menene kofin ɗin nan, kuma ta yaya za ka iya siyar da kati, ka siya kuma ka ranci kuɗi a cikin account ɗinka na palmpay. Mun gode, sai an jima.